Bari mu fara da tafiyar siyasar gidan Air Marshal Sadiq Baba Abubakar bai ritaya, mai neman a tsaye da shi takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC, wadda ya kulla kawance da hukumar samar da ayyukan yi wato NDE don a koyar da sana'o'i wa kimanin matasa 200 a fadin jihar Bauchi. Salisu Barau, wani jigo a tafiyar siyasar gidan Air Marshal Sadiq Baba Abubakar din, ya yi tsokaci kan wannan batun. Abin da ya kawo mu nan na farko mu yi godiya wa Allah subhanahu wata'ala a madadin shi kansa ambassador Baba Sadiq Abubakar retired Air Marshal. Mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu a cikin wannan wata mai alfarma, ya ba mu dama muka samu kanmu daga cikin ɗaiɗaiku waɗanda aka zakulo don a tallafa musu wajen samun abin da za su yi dogaro da kansu. Na biyu, mu daɗa jaddada wato kiranmu ga musamman matasan jihar Bauchi da kuma matasan Najeriya ma baki ɗaya da kullum su fahimci cewa rayuwar ƙasar nan tana rataye a wuyansu ne, saboda manya wanda suka gabata kullum suna faɗin cewa idan sun kawu waɗansu za su maye gurbe su. To a wannan hali da muke ciki, alhamdulillahi, a tunaninmu ku ne ƙasar za ta rataya a kan ku nan gaba, kuma ƙasa ba za ta rataya a kan wuyan wanda bai wa kansa tanadi na sanin hannunsa na dama da hannunsa na hagun ba. Abin da nake nufi shine dole ka yi shiri wa kanka, idan nauyi ya hau kanka ya za ka ɗauki wannan nauyi, kuma me za ka yi wa kanka, me za ka yi wa ƙasanka. To irin wannan tunani shi mai gidanmu Air Marshal Sadiq Baba Abubakar ritayi yake da shi, da kuma fata wannan jiha tamu tun kafin ya ajiye kakinsa yake ta irin wannan kokari wajen ganin ya tallafa wa mata da matasa da marasa lafiya da masu neman ciyar da kansu gaba. To alhamdulillah kun zamanto ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da yake tallafawa. Kamar yadda muka sani, wannan training naku za a koyar da ku sana'a ne da ya shafi faci, kafinta da dai sauransu waɗanda za ku dogara da kanku bayan an gama wannan training. To mun zo ne musamman don mu ganku, mu kuma muku fatan alkhairi, mu kuma jaddada goyon bayan mu shi wannan dan taliki da yake amfani da dukiyansa wajen ganin ya tallafa wa matasa waɗanda gobe su ne su zama shugabanni. Kuma muna fata Allah cikin hikimansa zai taimaka ku natsu, ku yi wa kanku qiyamul layli, ku koyi abin da zai tallafa muku, ya tallafa ma iyayenku da al'umman ƙasa baki ɗaya. Kuma kamar yadda Allah ya kaddari kuka taru lafiya, muna fata Allah ya sa ku yi wani orientation lafiya. In an fara training kuma na wata biyu nan, ku yi training ɗinku lafiya, ku kuma gama lafiya. To a madadinsa, kamar yadda shi Malam Rilwanu ya faɗa, zuwa mu ne yau mun zo mu tabbatar gashi ana yi, mu kuma ce an buɗe, kuma an buɗe ɗin, sannan kuma mu yi fatan alheri a madadinsa. Da addu'an Allah ya sa da kuka fara lafiya za ku gama lafiya. Honorable Salisu Barau Ali Lawan Yaya shine shugaban hukumar samar da ayyukan yi na ƙasa a nan Bauchi, wanda shi ma ya yi ƙarin haske kan ƙawancen da suka kulla da gidan Air Marshal Sadiq Baba Abubakar din. To mu a ma'aikatar samar da ayyukan yi na ƙasa a kullum dama muna kira da babban murya ne. A rashin aikin yi ba ƙaramin matsala ba ce a ƙasar nan. Saboda haka shi yasa muke kira da babban murya cewar da shugabannin 'yan siyasa da shugabannin addini da gwamnatoci su zo wannan ma'aikata domin mu yi kawance da su, saboda gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba kowane matashi aikin yi ba, sannan ita kanta gwamnatin ba za ta iya horas da yaran nan da ba su da aikin yi ba. To shi yasa muka yi maraba lale marhabun da wannan kawance namu na wannan gidauniya ta Abubakar Sadiq Baba. Babban nasara da matasan nan za su samu a wannan kawance da muka shiga shine idan mutum ya ce shi kaɗai zai biya wa kansa ya je ya koyi sana'a, to a cikin mutum 200 nan bai fi mutum 5 ne ko 6 za su iya biya wa kansu su je su koyi sana'an nan ba. Amma da aka zo aka ce su zo za a koya musu sana'an nan, tun daga ranar Litinin muke tare da su, mun ga irin hoɓɓasa da kuma zumuɗi da ɗoki na suna so su koyi wannan sana'o'i. To muna sa ran Allah yadda a ƙarshen wannan bita da hami musu za su koyi sana'an nan, kuma Allah yadda su ma za su nemi wasu su zo su koyi sana'an nan a ƙarƙashin su. To kaga idan aka yi haka an samu babban riba a cikin wannan kawance. To dama shi wannan mun raba shi kashi biyu ne. Za mu yi sati guda muna nuna musu irin abubuwan da ya kamata a yi a sana'o'in nan, ga yadda sana'ar take, ga yadda kayan sana'ar suke da sauransu.
idan an gama wannan sati guda kuma ragowar sati a wajen 8 kenan za mu ce ko 7 za su fita ne, za mu haɗa su da malaman sana'o'in nan, za su je su zauna a wajen su koyi ainihin tsagwaron sana'an nan. Kiran da zan yi da babban murya ga wayannan matasa shine su zauna su yi karatun tanutsu, su duba su ga cewar gwamnati dai ba ta iya ba kowa da kowa aiki ba. Saboda haka tunda Allah ya sa ya zakulo su daga cikin dubban ɗaruruwan matasa suka samu kansu a wannan waje, to ya kamata su mai da hankali su koyi abubuwan da ake koya musu don nan gaba su ma sa samu wanda su koya a karkashin su. To kusan daga ƙarshe wani fata alheri za ka yi ma shi wannan dan takarar gwamnan jihar Bauchi da kuka kulla wannan kawance da shi a wannan ma'aikata ta? To mu fatan alherin da mu masa shine mun ga ya zo da aniya mai kyau, saboda haka muna fata Allah ubangiji subhanahu wataala ya shige masa gaba, ya ba shi sa'a duk wani abu da ya sa a gaba. Daga Alilawan Yaya, shugaban hukumar samar da ayyukan yi na ƙasa a nan Bauchi, sai godiyar wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafin. Sunana Salman Abubakar, kuma ina Bauchi State, Local Government Bauchi. Gaskiya na yi farin ciki da abin da aka mana. Mu da mun tuntuni ba ma da aikin yi. Yanzu kuma da aka zo aka ɗauke mu, mun yi farin ciki sosai da abin da aka mana. A yanzu dai ni dai a plan din da na yi, ni yanzu an koya mu tun da dai ba wai na iya can bane, zan samu wani sai ya koya mu yadda zan yi amfani da kayan aikin da aka bani. To muna godiya sosai, muna gode mai da wannan taimakon da ya mana. Ba mu san ma irin godiyar da zamu mai ba, gaskiya din ya samu a farin ciki. Muna mai addu'an Allah ya bashi sa'a, in Allah ya yarda zai ci. Muna mai fatan alheri, Allah ya sa ya samu abin da yake nema. Ke sunana dai Muhammad Adamu Sagir Yalo. Na zo daga Bauchi ta Arewa, karamar hukumar Katagu, cikin garin Azare. To da ya kasance kanka cikin wayin da Allah ya sa aka zaɓa dangane an zuwa musu wannan taron horaswa na sana'o'i? Alhamdulillah, na ji daɗin tsintar kaina a cikin waɗannan matasa da Allah Ubangiji ya tsamo mu, kuma ta ƙarƙashin jagorancin Sadiq M. Marshal muka zo mu domin a koya mana da za mu dogara da kanmu. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan al'amari, domin kuwa mu matasa dama gwamnatinmu abin da ya kamata a ce ta yi kenan, ba iya gwamnati ba kuma duka shugabanninmu abin da ya kamata a ce sun yi kenan, sun zaɓo mu matasa domin su koya mana da za mu dogara da kanmu. Yanzu misali a rayuwarmu ta matasa, shaye-shaye, kidnapping, sace-sace, zinace-zinace, idan ka duba 93% duka matasa ne suke aikata wannan abu. Me ya ja wannan? Rashin aikin yi. Yawan aka ce matashi yana da abin da zai je gobe da safe, in ya tashi ya san ina zai je shi ya nemo kuɗinsa, hakkinsa. Ya fi ƙarfin ya je shi ka zo ka ɗauki wata 10,000 ko 15,000 ka bashi wani aiki, ɗanyen aiki ya je ya aikata maka. Ya fi ƙarfin ya je shi ya ce zai yi zinace-zinace. Me yasa? Idan yana da abin yi zai fara planin ɗin ya za a iya tara shi ma ya aure domin kawar da wannan ishu na zinace-zinace. Gaskiya wannan al'amari taimako ne, kuma mun ji daɗi sosai. Mun gode wa Sadiq M. Marshal da Allah Ubangiji ya bashi tunani na tunanin da ya kamata a ce duka shugabanninmu na Najeriya sun ɗauka suna yin sa domin tallafa wa matasa. Mu dinnan da matasan nan da suka watsar da mu ne goban Najeriya. Saboda me? Kai a matsayinka na matashi, muna da ƙanne, muna kuma da yayye, iyayenmu kuma yanzu girma ya zo musu. Mu ɗin da mu ne idan aka taimaka mana, za kuma mu taimaka wa ƙannanmu, za kuma mu taimaka wa iyayenmu, domin responsibilities idan yayi yawa akan iyayenku, to idan dai ku matasan nan da kuke ƙarƙashin wa'annan iyayen naku ba kwa komai, abin zai zo ya yawa, iyayen naku a wahale ko a wahale. To amma mu yanzu gashi an zaƙulo mu, za a koya mana da za mu dogara da kanmu, kuma bayan mun dogara da kanmu mu taimaka wa na ƙasa da mu ƙannanmu, mu taimaka wa iyayenmu, kuma wata rana za mu taimaka wa, na tabbata, sauran al'ummar da ba mu ma da alaƙa da su. Wani fata alheri za ka yi ma shi wannan dan takarar gwamnan jihar Bauchi wanda ya gaskiya Baba Sadiq M. Marshal ina masa fatan alkhairi sosai, kuma insha Allah musamman a bangaren mu Bauchi ta Arewa, dama can gida ne a gare shi, to a ta bangaren mu insha Allah sai inda karfin mu ya kare, domin kuwa insha Allah za mu dage da addu'a da karfin mu da dukiyar mu dan ganin wannan Baba Sadiq M. Marshal ya kasance gwamnan jihar Bauchi, domin kuwa gashi dai yau kafin ya zama gwamnan jihar Bauchi ya fara taimaka mana
mu matasa mu san ina ne goben mu. To ya kake tunani idan ya zama gwamna me zai mana? Wayannan tunanin tun ba yau ba sun fara zuwa mana, domin kuwa dan haka muke tunanin dole mu fito kwanmu da kwarkwatan mu Bauchi ta Arewa mu dunguma dodar mu tsaya sai inda karfin mu ya kare akan Sadiq Air Marshal. Kuma ina kira ga sauran zone din mu na Bauchi mu fito kwanmu da kwarkwatan mu dunguma akan wannan bawan Allah, domin kuwa a bisa ga dukkan alamu yana da kyakkyawan shiri akan mu al'ummar jihar Bauchi da ma kuma al'ummar ƙasa Najeriya. Da haka ina kira ga dukkanin al'ummar mu ta Bauchi State mu fito kwanmu da kwarkwatan mu sai inda karfin mu ya kare akan wannan bawan Allah. Kuma ina kira ga sauran shugabannin mu su kasance masu koyi da wannan hali na Baba Sadiq Air Marshal, domin wannan halin shine hali nagari. Kowane shugaba kuma wannan halin ya dace a ce yana koyi da shi domin ci gaban al'umma. Gaskiya mun gode, Allah saka da alkhairi. Sunana Salim Muhammad Gurbana, karamar hukumar Dambam. Babu abin zan ce bai isa ma in faɗi irin farin ciki da jin daɗi da na je a zuciyata ba. Ni da na fito da karamar hukumar Dambam a shiyar Bauchi ta tsakiya, wato wannan kaɗai ma tukun ba ƙaramin daɗi na da aka ce zo ne bayani a madadinsu. To wannan bawan Allah da aka zakulo mu ta karkashin jagorancinsa wajen koyon sana'o'i, wato mu alhamdulillahi. Dan duran da aka ce yau ka waye gari bakka da abin da zaka yi kanka, to ka tsinci kanka cikin wani bala'i, sai dai addu'a. Fata da zan masa shine dukanmu, ba wai ni ba, dukkanmu muna masa fatan alkhairi akan abin da ya saka a gaba. Wannan tubalin gini da ya dago shi, Ubangiji Allah ya isar mana shi har linta, har rufin, har silin, har fenti, har tiles. Ma'ana Allah Ubangiji ya sa wannan bawan Allah ya ansa kira mutanen jihar Bauchi ya shiga gidan gwamnati lafiya. Ni ne mai suna Zumunta Daniel ta Bogoro Local Government. To muna wa ce Marshal Sadiq godiya bisa ga ayyuka wanda ya nuna mana, kuma ya nuna mana ya diba kusa mutane 200. Gaskiya mu Bogoro muna ce mashi mun gode, kuma jihar Bauchi duka muna ce mashi mun gode. Mu muna nuna mashi alheri da fata Allah ya bashi abin da yake so. Muna ce mashi mun gode, muna roko kuma abin da yake nema Bogoro Local Government muna ce mashi muna mara mashi baya bisa dari. Muna ce mashi mun gode. Allah Ubangiji ya nuna mashi ya bashi nasara. Sunana Ismail Abubakar, karamar hukumar Tafa Balewa. Gaskiya ina marhabin da wannan program.